an gama ya ɗora wani to kuma haɗa waɗannan an haɗa ku ne fara ne ba a to bari to gadan mana tsakanin Shamsu da shi da bagon ɗan Kanawa kamar yadda kuke gani. Masu kallon mu kada ku manta mai wannan rikodin shine Musbahu Kano. Gadan banan an taka tsakanin Shamsu na Emi da shi da bagon ɗan Kanawa daga bangaren kudu. Gadan banan muna neman nura sakatare ka zo za mu sai da kalanda a gurguje kiɗin mu bai hana dambe nura sakatare muna neman ka gadan bannan tsakanin Shamsu dan Zaki bagon ɗan Kanawa na Allahu akbar kai jama'a wanda kokowa ta ba mara da muke ba Shamsu dan Zaki bagon shago to jama'a bari karɓo wancan nasu yawa na farko Alhaji Musa dan sarkin Zakarawa a jikan sarkin Zakarawa sunanka ne na farko kai za ka fara buɗe taro a sayan kalandar Ali Ganan Bello akwai Muhammadu Sani na'am to ayi kagan wannan Shamsu dan Zaki bahagon sha'a bahagon Kanawa Shamsu dan Zaki to Alhaji Musa dan sarki daga shi sewa ana nema Muhammad Sani zaka sai kalanda Alhaji Muhammad Sani za ka sai kalanda ta Ali Ganan Bello saboda haka bari ta fara fitaccen ma in jiya ga damban nan ana ɗauke ba daɗi ba hagon Kanawa Shamsu dan Zaki a gaya ma Ali Ganan Bello Muhammad Sani na ta kalanda naira 10,000 Allah ya saka da alkhairi kai jama'a Muhammad Sani Nura Muhammad Sani ya sai kalanda naira 10,000 Allah ya saka da alkhairi ya biya lakadan gasa a hannuna a tara haka take Nura rike naira 10,000 gasu cash sewa honorable Jamilu sai kalanda Allahu akbar femi ma ya fara dan banza honorable Jamilu sai kalanda ta shaki Aishi kamar yadda kuke kallo ga damban nan an dawo tsakanin bagon ɗan Kana daga bangaren kudu Shamsu daga bangaren arewa bagon ɗan Kanawa da dabban na ana ɗauki ba daɗi Shamsu dan Zaki bagon ɗan Kanawa Shamsu dan Zaki bagon ɗan Kanawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ana tukkuna makwado kama za ka sai kalanda daga bangaren arewa Alhaji Muhammadu da mai anguwa kama za ka sai kalanda daga bangaren arewa ga damban na ɗauki ba daɗi ga damben nan an koma na ƙarshe
ɗan zaki daga ɓangaren arewa hagu na ɗan kanawa daga ɓangaren kudu Allah kiyaye rauni faduwa idan ta zo a ɗan hukunci daga Allah yawa aha Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wato masu kallon mu ga dan bana za a take tsakanin dogo mai takasara da shi da wato shagon Amadi wato dan Ibro shagon Amadi. Ga dan bana yanzu za a take. Ga dan Ibro na yana kawo gaisuwa ga bangaren sportansa kamar yadda kuke gani. Shi ma ya ajiye wa ya haɗe da koyo na gida kan Allah ku bari mu ji ƙarar taushi. Abubuwa hagon dutsen Mariya ba dogo mai tafasarar shawara. Sanin kurna ya ce ɗaya buro shagwa Amadi ka shiga ka fita. Haba sarkin Maula ina ruwan ka da sarkin Maula kana buta hankalin ka na kawo su. Da ya yi jinka. Ka yi aikinka wallahi ka daina fawul ka fara kai aikinka da dan wannan ɗaya buron shagwa Amadi dogo mai tafasara bidiyon ma na gida ai da ma da bidiyon da mun cire hoton shi yasa ma ban Alhaji Audu dogon mali barka da biyu in ke za ta iya fito saboda Allah ka wanka wuce na mai abun sayarwa ba shi da girman Allah ka kai da basa Allahu akbar Alhaji ka ga dan wannan ko sai mu tare labar ya Alhaji saboda kai zan yi wannan dabba tare labar kana da aiki Allahu akbar dogo mai tafasara to ga dogo mai tafasara nan kamar yadda kuke gani Allahu akbar dogo mai tafasara shine mai bakin wando gashi nan shagon Amadi dan Ibro shine daga bangaren kudu ga dan bana Allah ya baka albarkar da kaga Musa habbatin zai shiga da ma haka a yi da na samu kuɗi wannan rabu da jami'a da kwakwaso inna lillahi wa inna ilaihi faɗuwa gaba asarar na mutu ga dabban nan garkuwar cindo jiya garkuwar cindo wallahi sai inda ya kai ƙarshiya tare da girman Allah saurara mana a saurara ka bari mai aiki mana garkuwar cindo tare da girman Allah siriya ya koma kudu ɗan munafiki ne ka koma kudu ka koma arewa in ana nema ba a wasa yawa daga wannan tsakanin ba hagun sanin kwana garkuwar cindo ba hagun na jinjina guduma yana dubar garkuwar cindo na ta motsa damar shi ba hagun na jinjina hannun kamar ruwa yana dubar shi Allah ka ba mu da kusa alaska ina wani Alaska ta ga dan wannan Allah ya kare lafiya walin daura bin nuhana na hajji da ado
bahagon sani kuma ya ce bahagon aliyaro ya ce kuwa ana kira sai an zo Allah kawo Muhammad Damben House muna jiranka wallahi Allah kawo Muhammad Damben House Honorable Jamilu na kwankwasan Kano da Musa zakin mahadi mai dogon zamani bahagon sanin kurna garkuwar tindo na nesa zaburo ke kallo abin babu daɗi kadan ban nan an dawo kamar yadda kuke gani kamar yadda nake shaida muku cewa dai wannan dambe wato barin matsaka ayo kaina kadan ban nan an take wato tsakanin Shamsu dan zaki da shi da Habu na dutsen Mari a nan garin Kano gadan ban nan Musbahu Kano shine mai muku wannan rikodin kamar yadda kuke gani gadan ban nan an take gadan ban nan ana yi masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu ga nan banan an take wato tsakanin bakon sanu kunna da shi da garko hudu kamar yadda kuke gani yau da kallon gobe da wani abin kuma mara kuɗi amma wajen don kuɗi a ɗinka hannu a neman kuɗi idan ka sanya kuma ya ka sanya yawa mun da ba muku san a kife wani Allah wallahi mun ba ga wani masu kauna mun ga dan ana yi kamar yadda kuke gani ga damban nan tsakanin bakon sanun kurna da shi da garko hudu kada ku manta cewa mai wannan rikodin shine naku Musbahu Kano Allah ya kame gidan ka gurgu Allahu akbar ga dabban na taka ba hagon sanun kurna daga bangaren yankin arewa a shagon sojan jango shine daga bangaren yankin kudu zuwa mata ko bugi iska Allah ya saka ma iska Allahu akbar na ne wato shagon sojan jango kenan shine daga bangaren gurmada bakon sanun kurna daga bangaren arewa alƙur'an gurgu kana jin dabban yau ya kake taraki gurgu abu ka dala ta ban salwa ya koma kwanci muna oke karibe to alhamdulillah ka fara samuwa kenan yaya ya koya mako to yanzu ya kun haɗu da shi ya baka dubu da to shi kenan to ba matsala wayo Allah ba hagon sanin kurna shagon sojan jango ba hagon sanin kurna shagon sojan jango inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ana dauki wani biya wannan dabbe na nesa zaburo kai kallo gashi nan ana gargala gala ga sunan su bi ai haka yake da man dai sha rana kai irin sarrafa da rasuwa sarrafa da daga sabata kawai da lamuna su yace to to shi kenan kana ba za su fika an yi kaza Allah ka iya doga za su fika wallahi kuma da an tayi bakin jan zokai yanzu da hankalin shi na bakin jan alhaji sauka lahiya amma ka tsaya ka faranta mutane rai a fili ba ta iya Allah ya hankalin kana kan masu kyauta masu kuɗi wala ka canza halinka kai jama'a shagon sojan jango ba a sanin kurna shagon yawon an take tsakanin mai takasara daga bangaren gurmada inda daga bangaren arewa wallahi da kai gane na yi mutu wasila an yi farashin kuma yi farashin kana mai lama abin wayo Allah kuɗi na na gode wa babban haru babban murya na gode kan zai na babban zai na
Allah ya kare lafiya mutu da kashin baki yaro baya aka kashin baki baya ajiye zai aske kai jama'a Allah sabon kura faɗi ya ƙara faɗuwa ɗan durguwa an tarki masu yawa an tarki masu shagon kura ya faɗi ya ƙara faɗuwa ɗan durguwa kai an tarki masu yawa kenan ai waziri na gaya ma in dai arewa ne ɗan babban buro ba in dai akwai na ƙwarai babu wanda bai faɗi ba ɗan durguwa an tarki masu yawa an tarki masu yawa hagun lema ya faɗi ya ƙara faɗuwa ɗan durguwa kai an tarki masu yawa an tarki masu yawa goyon haya kisa bakwai saman kansa ɗan durguwa an tarki masu yawa an tarki masu yawa hannun jami'in kisa bakwai saman kansa ɗan durguwa kai an tarki masu yawa an tarki masu yawa hagun ɗan sanda ya faɗi ɗan babban buro ba kai an tarki masu yawa kenan an tarki masu yawa alƙalin ya faɗi ya ƙara faɗuwa in Allah da sai ya cika mai hudu ɗan babban buro ba wannan gari inda ya dawo ɗan durguwa kai waziri na gaya ma gaya arewa in kuna da azumi ɗan babban buro ba ku kai su wurin malam ko ka ɗan durguwa kai waziri na riga gadan bana an take wato tsakanin aljanun kudawa da shi da yaro dan zololo gadan bana alayi aljanun kudawa aljanu ya bishi ya kasa tsayawa ga wannan dambe dama an riga an saba dan bane mai kyau mai ba da sha'awa ga dan bana wato tsakanin shagon shamsu dan zaki da shi da dadan kwalawa dada shi ne daga bangaren kudu shagon shamsu shi ne daga bangaren arewa ga dan bana an take to ga ɗan tashi ya gara mada ɗan tashi ne ba mu kunje da tafi ba ko ya da tashi to don sanin gidan ɗan kan da ka shirya don sanin gidan ɗan kan da ka shigo abokin da banka ya zo to waziri zareka ba ga sani ka shirya in an gama wannan damben yanzu ka shigo fili kai ta mu dan dambe masu aji ya kamata ku gara manya ba ga sani mai wuce ji ka shirya haka sai na faɗi ka shirya ba ku yan dambe masu aji manyan da ya kamata ku gara kama ɗau gurusun ba sa ba a godo ba tare ba ta to ga dan bana ana yi tsakanin dada wato dogon na ina dada ga ina da shi da shagon shamsu ana bugawa a wannan dole gashi ne yana neman koro shi kai na barin tashi matsa a wannan dole